Ibn limamin masallacin na dutse Dr. Musa Bala ya tunatar da al'ummar musulmai da tsoron Allah a dukkanin al'amuran su na yau da kullun bisa koyi da koyarwar manzo fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallam. A yayin hudubar tasa Dr. Musa Bala ya bayyana cewa al'ummar musulmai yana da kyau a koyaushe su zamanto masu kyakkyawan niyya a dukkanin al'amuran da suke gudanarwa. Yana mai jaddada bukatar da ke akwai wajen ganin musulmai sun ci gaba da yin koyi da koyarwar fiyayyen halitta wajen gudanar da al'amuran su na yau da kullun domin samun damar rabauta. Na'ibin limamin ya kuma buƙaci al'ummar musulmai da su gujewa aikata yin shirka bisa hada Allahu subhanahu wata'ala da sauran abun bauta, tare kuma da tabbatar da ganin a koyaushe suna yin biyayya da kuma addu'o'i ga shugabannin su domin samun al'umma ta gari. Muna shaidawa babu wanda ya cancanta a bauta wa sai Allah subhanahu wata'ala, wanda ba shi da abokin tarayya, ya yi wa bayansa masu tsoronsa alkawari da aljanna wacce koramu suke gudana a ƙarƙashinsu. Mujarrai waɗanda suke ta ƙadaranci, Allah ya tanadar musu azaba mai raɗaɗi ya sanya mahaifiyarsu a lahirarta zama wutar hawiya. Muna roƙon Allah ya kare mu. Muna shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzansa, ya kuma bar al'ummarsa a bisa tafariki wanda yake bayyananne, tsira da aminci ya ƙara tabbata a gare shi da shi da sahabbansa da alayensa masu matsayi mai girma, har zuwa ranar da wasu fuskokin waɗanda suka rabauta za su yi fari, waɗanda kuma suka tafka hasara
za su yi baki. Muna roƙon Allah ya samu a cikin waɗanda fuskokin su za su kasance fayyukar a ranar lahira. Bayan haka ya ku musulmai ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala matuƙar tsoronsa. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita a duk halin da ya samu kansa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya ku musulmai ku sani cewa tauhidi shine ginshiƙin rayuwa ta duniya da lahira. Wanda ya kula da tauhidi rayuwarsa ta duniya da lahira za ta yi kyawu. Farin ciki ya dogara akan tauhidi, farin ciki na dindindin. Da haka ku kaɗaita ubangijinku a cikin uluhiyyarsa da rububiyyarsa da sunayensa da siffofinsa. Idan kun yi haka za ku samu farin ciki a duniya da lahira da kuma rayuwarku ta kabari. Ku nisanci shirka, ku nisanci haɗa Allah da wani a cikin bauta, domin shirka shi ne mafi girman zunubin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Shi ne zunubi wanda idan mutum ya mutu yana aikatawa baya samun yafiyar Allah. Shi ne zunubi wanda yake rugurguje ayyukan mutum wanda ya kuskura ya aikata shirka. Allah zai rushe ayyukansa ba za a karɓa ba. Shi ne zunubi wanda idan mutum ya mutu akai aka haramta masa shiga aljanna. La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki a cikin alqur'ani ya yi umarni da a bauta masa shi kadai, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Ku bauta wa Allah kada ku hada shi da wani. A wata ayar wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ubangijinka ya hukunta kar a bauta wa kowa sai shi. A wata ayar ya nasta cewa duk wanda ya kuskura ya haɗa Allah da wani to an haramta masa shiga aljanna ko kuma sauta. A wata ayar kuma ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayani cewa an yi maka wahayi da waɗanda suka gabace ka, kuma in ka kuskura kai shirka to ayyukanka za su lalace, za kuma ka kasance cikin masu hasara. Allah ya kare mu daga faɗawa cikin masu hasara. Ya ku bayan Allah ku nisanci bid'a a cikin addini. Duk wanda ya baiwa Allah da bid'a Allah ba zai karɓa ba, kamar yadda hakan ya inganta a hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Ku yi riƙo da littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya riƙo da su ba zai taɓa mata ba a duniya da lahira. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa ya bar mana wani abu, wasu abubuwa guda biyu idan muka yi roƙo da su ba za mu ɓata ba: alqur'ani da sunnarsa. Ya ku musulmai, muna cikin wani irin yanayi, wani irin zamani wadda mafi yawancin mutane sun fi fifita buƙatunsu na kan kansu akan buƙatun al'umma. Wasu sun fi fifita duniya akan lahira. Idan al'umma ta zama haka, wannan al'umma ta lalace. Wajibi ne a yi riƙo da karantarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, musamman a kan abin da ya shafi gina lahira a rayuwar da mutum yake ciki a duniya. Wasu mutanen duniya ita ce ma'aunin soyayya da ƙeya a gunsu. In kana da duniya a sauka, in baka da ita a jeka, a kusanto da kai in kana da abin duniya, in baka da ita a ture ka gefe. Da ita za a ƙasa da kai, idan kuma ba ka da ita za a yi faɗa da kai. La haula wala quwwata illa billah. Ya ku musulmi ku sani cewa duk wanda son duniya ya fi son lahira a cikin zuciyarsa, wannan mutum yana cikin hatsari, yana cikin tashin hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana annasoshi da yawa game da hatsarin duniya. Don haka wajibi ne mutum ya kula. Don mutumin da ya zama abubuwan jin daɗin duniya su ya sa a gaba su ne damuwarsa, ba tare da kula da tsari na addinin musulunci ba, wannan mutum yana cikin tashin hankali, yana cikin hatsari. Don mutumin da ya zama tara duniya da killace ta, gine-gine, motoci, mata da sauransu, filaye da sauransu, idan ya zama wannan shi ne damuwarsa ya manta da lahira, wannan mutum yana cikin hatsari. Ya za a iya kasa zama cikin hatsari wanda ya zama bawan kuɗi, bawan dukiya. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nasta cewa duk wanda ya zama bawan kuɗi ya zama yana cikin halaka. In dai mutum ya zama bawan dukiya,
ba shi da tunani sai dukiya ya wannan mutum yana cikin hatsari kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nasa ya za a yi kasa zama cikin hasara wanda ya rankaya zuciyarsa da duniya ya manta da lahira bayan annabi sallallahu alaihi wa sallam ya nasa cewa a duniya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa ma walahu alimun wa muta'allim annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana cewa duk abin da yake cikin duniya ba shi da kima sai abubuwa guda hudu zikirullah ambaton Allah da duk sauran ayyuka na ibada sannan kuma da malami da kuma wanda yake neman ilimi na addinin musulunci ya kai bawan Allah a ce akwai abin lura a gare ka kai shi ke tuna ke ka zama ainihin kai fa su fan zan yi fanan nan sai ya tsakar mu koci ya za a yi mutum ya rabu da bakin ciki da dubata da wahala da damuwa matuƙar ya sanya duniya da rige-rige wajen kare duniya ta kowace hanya ta wannan mutum ba zai taɓa rabuwa da bakin ciki da damuwa ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo min aya wadda ta bayyana mana cewa Allah subhanahu wataala ya gama raba arziki kowa yana da rabansa kowa yana da kusansa da Allah ya bashi wanda ya gaina da shi Allah ne ya bashi wanda ba shi da shi shi ma yana da daidai nasa don haka babu buƙatar hamada hamata babu buƙatar yafi halal yafi halal babu yaksimuna rahmata rabbi nahnu qasamna bainahum wa isharahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'da sukhriya الله اكبر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد يا مسلمي دوون ده سن دنيا يا قلبي يا رنجاي اكل زوجيس اكل صلاهرا شاوسا كف قرفن بيي الله والله متي يا زما واجبي يا سن cewa ya fada tarkon shedan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsoratar da bayansa game da shi يا ايها الناس ان وعد الله حق فلا تغرنكم الحياه الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور يا اخوانا المؤمنين لنجمع لنسوا اتقين نيمان دنيا نيمان جند الدنيا وان شيء مفي كرمن ابن يكي كركتت متن ده تفكي لا يكي يكي دورا شي اكن تفكي شغاوتا يا الله كفاره وكفاره domin duk wanda ya rankaya zuciyarsa da duniya to zai iya aikata komai matuƙar baya kula da ƙa'idodi na shari'a da dokoki na addinin musulunci sababin da ya sa kenan azzalimi yake zalunci saboda ya samu duniya ƙarawa yake sata mazinaci yake zina mai albus yake albus saboda tana duniya ne ƙarya ta yawaita ƙarya alƙawari ya yawaita ha'inci da cin amana ya yawaita daje da kazafi da annabi manci ya yauta a cikin al'umma don ana yi ne don a tara duniyar da ba mata fata ba saboda kwaɗayin duniya ne barna da cin hanci da rashawa da kidnapping da kashe mutane waɗanda ba su ji ba su gani ba da kuma keta mutuncin mutanen arziki ya yauta a cikin al'ummar wai duk ana yi don a nemi duniya saboda son duniya ne wasu shugabannin suke shimfiɗa mulki wanda har ya wuce iyaka ake murƙushe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba daga ƙarshe kuma sai al'umma su kuma su ma su yi yunƙuro su yi zaharat su yi zanga-zanga duk ana yi ne don a tara duniya da shi wanda ya murƙushe ɗin da waɗanda suka zaburo don su ture wanda yake kai duk ana yi ne don a tara duniya ya ku musulmai a dunƙulen dunƙule dukkan halaka kafinta tana cikin wajen rige-rige da zabura da gasa don tara duniya duk wanda ya buɗe wa kansa gasa cewa sai ya tara abu kaza shi ma irin nawaye sai ya hau matsayi irin nawaye wannan mutum ya tura kansa a kan halaka domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da irin wannan ɗabi'a inda yake cewa wallahi man faqara akhsha alaihi ya ce wallahi ni ba talauci nake tsorace muku ba abinda nake tsorace muku shi ne a shimfiɗa muku duniya kamar yadda aka shimfiɗa waɗanda suka gabace ku suka yi ta rige-rige suka yi ta rige-rige kuma ku zo ku yi ta rige-rigen tarawa da gasa
kamar yadda su ma suka yi daga ƙarshe kuma ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da su. Don haka duk mutumin da ya faɗa irin wannan yanayi ya sani cewa yana turɓa halaka, ya zama wajibi da ya ƙoƙari ya taka wa kansa barci tun kafin lokaci ya zo. Imam Hassan al-Basri yana yi wa bayin Allah wasiyya cewa a nisanci irin wannan gasa ta wajen tara duniya, yake cewa idan ra'aytan nasa yatanafasuna 'ala ad-dunya fatanafas anta 'ala al-akhirah. Idan kaga mutane suna zabura, suna gasa, suna rige-rige wajen tara duniya, to kai kuma ka kokari ka yi gasa wajen samun lahira. Ana ya ba mu magani kenan a lokacin da kaji zuciyar kamar tana yi maka, to kai kokari ka cire wannan abu, ka zama kan gaba wajen bautar Allah, ka zama kan gaba wajen taimakon addinin Allah, ka zama kan gaba wajen taimakon musulmai. Wannan shine abin da zai amfanar da kai a lahira, wanda Allah subhanahu wa ta'ala dama ya yi kira ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Da haka ashe dan mutum ya yi rige-rige da gasa wajen aikin alkhairi, wajen gina addinin musulunci, wannan mutum irin su Allah yake so, irin su ne za su gama da duniya lafiya, irin su ne za su haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala yana mai yarda da su. Ya ku musulmai wajibi ne ya yi muraja'a, ya duba kawunan mu, kowa ya duba rayuwarsa a kan me ya tura ta, a kan rige-rigen tarin duniya ko a kan rige-rigen samun lahira. Idan mutum ya kalli cewa ya karkata zuwa ga duniya, to sai ya taka wa kansa barci ya dawo bisa tafarki madaidaici. Ya kai wanda ka zabura koyaushe ba dare ba rana sai tara dukiya ta halal ta haram, abin da Hausawa suke cewa ya ta halal ya ta haram. Ka tuna cewa akwai rana la yanfa'u malun wala banun, ya kai wanda yake mu'amala da riba ko a bashi ko ya karɓa, ka tuna cewa ubangijinka ya yi maka izini cewa ka fito ku yi yaƙi. Ka tambayi kanka idan kun kara da ubangiji za ka ci nasara, ya kai wanda ya shagaltar da kansa da wasu abubuwa musamman kafafe na sadarwa na zamanin nan, wanda wasu suke bi ta nan ne suke halaka, suke haɗuwa da mutanen banza waɗanda suke durmiyar da su, su ɓata musu rayuwarsu, su halaka su, su rusa musu aƙidarsu. Ka tuna cewa akwai ranar da za ka zo ka yi nadama wannan ayyuka da kake yi. An taƙura nafsun ya hasarata ala ma farratu fi jambillah wa in kuntu la min as-safirin, ya kai wanda ka ɗauki aikinka da matsayin da Allah ya baka kana amfani da shi wajen cin hanci da rashawa. Ka tuna la'anar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa wanda yake cin hanci da rashawa. Wannan ya zo bisa harshe na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai wanda matsayinka yake roƙarka wata dama da faɗa a ji take damar ka, kake tunanin za ka iya taka kowa, ka cuci wancan, ka riƙi wancan, ka jawo wanda ka ga dama, ka tura wanda ka ga dama, ka ƙiya hukunci da adalci kamar yadda Allah ya umarce ka. Ka tuna cewa wallahi akwai ranar tambaya, Allah zai tambaye ka. Kuma ka sani cewa matsayin kowanne iri ne baya da wama, baya da wama. Kuma duniya wato juyi juyi ce, wata ran kai ne a sama, wata ran kai ne a ƙasa, kamar yadda wani mawaƙi ya ce, innal wadha'ifa la tadumu li wahidin in kunta tunkir dha fa aina al-awwal, lalle wani matsayi ko wani muƙami baya da wama ga kowa. Idan kuma ka ce ba haka ba ne, ina wanda ya yi kafin kai? Wannan kamar aya ce wanda mutum zai iya kallo a duniyance ya auna kuma ya taka wa kansa barci. Ya ku mata, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ku yi riƙon da wasiyar Allah wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ku. In taqaytunna fala tafza'na bil qawli fa yatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al jahiliyyati al ula wa qulna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula innama yuridu Allah li yudhhiba 'ankum rijs ahli al bayt wa yutahhirakum tathira wa yuqrina ma yutla fi buyutikunna min ayati Allah wal hikma inna Allah kana latifan kabira. Ba a san ku da yawance yawance na ba ga yarba dalili ba, ba a san ku da kwalliya wacce ta wuce iyaka ba, ba a san ku da fesa tunanin kuna bin kwararru kwararru ba, ba a san ku da karya murya
dallan kasamiya ya zama ku da jayin su ba ko wadanda suke wani ya kuma suka kawo kai muna roƙon Allah ya dakatar da ya ku musulmai duk abubuwan da suka je waye mu na dangane da rashin tsaro da tsadar al'amura da talauci da ya bayyana mu da tsananin yunwa da jahilci da gasa da ake da tsada a wajen aure duk wannan ya faru ne ta sababin son duniyarmu da ya yi yawa mun fifita duniya a kan lahira mun ɗauki abin da yake ibada ma mun ƙura masa wasu abubuwa wanda Allah bai ce a ƙura ba irin wannan al'amarin shari'a ta yi Allah wani da shi kuma hankali ma ko fitaccen hankali ya yi Allah wani da irin wannan ɗabi'u da haka ya ku musulmai babu makawa sai mun gyara idan muna son mu ga alkhairi babu makawa sai mun gyara idan muna son ci gaba a cikin al'ummarmu a ƙasarmu idan muna da niyyar gina kyakkyawar gobe ga 'ya'yanmu da jikokinmu wallahi tallahi sai mun gyara wannan al'amari idan muna son ladan Allah muna son tsira da addininmu da kuma ita kanta duniyar tamu wallahi sai an gyara wannan al'amari kuma kowa sai ya gyara ba gyara ne na mutum ɗaya ba domin nauyi ne na kowa da kowa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani innan nasa idza ra'aw munkar falan yughayyiruhu aw shaka an ya'ummahum Allahu bi'iqabihi duk mutanen da suka ga barna suka ki gyarawa to ana nan sai azabar Allah ta bayyane su wannan shine abin da muke dandanawa a cikin al'umma wani yana iya jawo wani don haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu ku sani cewa daga cikin sharaɗin canji koyaushe ana cewa canji za mu canja a sanin cewa Allah fa baya canja wa mutane halin da suka samu kansu sai sun canja don haka sharaɗi na farko shine al'umma su canja sannan sai Allah subhanahu wata'ala ya sauya musu halin da suke ciki inna allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim imam al-qurtubi ya bayani yake cewa akhbara allah fi hadhihi al-aya annahu la yughayyiru ma biqaumin hatta yaqa'a minhum taghyir imma minhum aw min al-nadir lahum allah ya bada labarin cewa baya canja wa mutane halin da suke ciki har sai sun canja ko dai su canja gaba ɗaya ko kuma wanda yake kansu a matsayinsa na shugaba ya sauya ma'ana kenan nauyin shugabanni wajen kawo canjin ya fi nauyin sauran al'umma shi yasa Malik Abdulaziz Allah Ubangiji ya rika su da rahma yake cewa idza samaha ar-ra'i samatu ar-ra'iyya idan shugaba ya gyaru to shi kenan su kuma mabiya za su gyaru ashe kamo gane ne ga waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su jagoranci muna roƙon Allah ya dakatar da mu baki ɗaya ya riƙo da hannayensu ya ku musulmai ku sani cewa daga cikin abubuwan da za su taimaka a samu canji na farko a rangwanta buri a rage buri ƙasar al'amal wa huwa al-ilmu bi qurbil ajal mutum ya riƙa tunanin cewa wata kalma yanzu zai mutu idan mutum yana tunanin wannan to insha Allah zai samu kansa yana gyarawa don haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rawaya daga cikin sahabbansa wasiya yake cewa ya abdallah kun ka'annaka gharibun aw adirus sabil ya kai bawan Allah ka kasance kamar bako a wannan duniya ko kuma dan tafarki wa udda nafsaka min ahli al-qubur ka lissafa kanka a cikin waɗanda suke kwance a cikin kabari duk lokacin da mutum yake tuno cewa gashi a kwance a kabari yake tuno cewa ko yaushe zai iya mutuwa to insha Allah zai samu kansa yana rangwanta buri yana rage irin wancan rige-rige da gasa da taimaka a cikin al'umma daga cikin abubuwan da za su taimaka mana mu samu wannan gyara shi ne mutum ya tabbatar wa zuciyarsa cewa wannan duniyar fa ba komai ba ce lahira ta fi ta alkhairi lahira ta fi ta falala lahira gida ne wanda za a dawwama ita fa duniya ko me mutum ya tara kowane shekaru ne akwai ranar da za a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ya yi wa wannan rasuwa a lokacin da aka faɗi wannan wallahi an gama an yi fi babu wani abu da za a ambata a cikin al'amuran ka sai dai idan ka shuka alkhairi a ambata in ka shuka sharri shi ma a ambata wanda hakan yana tasiri a wajen rayuwar mutum ta lahira muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya rufa mana asiri shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane lokaci
yake addu'a yake cewa Allahumma la taj'alid dunya akbar hammina wa la mablagh ilmina. Ya Allah, kar ka sanya duniya ta zama ita ce mafi abin da muka fi damuwa da ita. Mutum ya dace da wannan addu'a a kowane lokaci. Idan Allah ya karɓa sai kaga Allah ya dace da kai, ya tura ka a bisa tafarki na takaita buri, na takaita gasa, na takaita son duniya da wuce gona da iri a cikinta. Ya ku musulmai, idan an ce son duniya ba ana nufin kuma mutum ba zai so duniya kwata-kwata ba, ana nufin wuce gona da iri a wajen son duniya. Mutum ya yi ƙoƙari ya amfani da duniyar wajen gina lahirarsa. Wataki fi ma ataka Allahu darul akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Allah ya ba mu dama mu yi amfani da duniyar wajen neman lahirar. Ya kai wanda Allah ya baka duniya ta faɗa a ji ta matsayi ko kuma ta dukiya, Allah ya baka dama fiye da kowa. Ya baka dama da in kai amfani da ita za ka wuce aljanna salin qalin. Ka ji daɗi a duniya kuma ka ji daɗi a lahira. Shi yasa a koyaushe idan mun ji mutanenmu kaɗan da ba su da shi suna kallon shugabanni ko suna kallon masu kuɗi suna cewa ku ci a nan ma ci a can, sai mu ce kun yi ƙaya. Matuƙar mutum ya yi amfani da abin da Allah ya ba shi ɗin a duniya, to zai ci a nan kuma zai ci a can. Da haka shi kenan abin ya rage ga mutum ya tsara wa kansa rayuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da daga cikin abubuwan da za su taimaka mana shi ne mai yawaita addu'a. Idan an yawaita addu'a to insha Allah za a samu canji, salin halin za a samu canji cikin sauƙi. Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a kowane lokaci ba ya sakaci da addu'a, ba ya wasa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ya sa ko shugabanni waɗanda suka san abin da zai je yanzu to sukan yi umarni a yi addu'a, a yawaita addu'a, sukan tara jama'a ma musamman domin a yi addu'a. Domin addu'a ba abin wasa ba ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana jin haushin mutumin ma da baya roƙonsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man la yas'alillaha yaghdabu alaihi. Duk wanda baya roƙon Allah to Allah zai yi fushi da shi. La'alla sakaci da addu'ar ma yana ɗaya daga cikin fushin Allah da muke ganin tashin hankali da bala'i iri-iri. An rasa yadda za a yi ai maganin abu. Idan Allah ya lallabe abu, wallahi babu wanda ya sai ya kunce shi. Da haka sai a roƙi Allah sai ya kunce mana salin alim. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Sannan abu na gaba shine duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dama ya yi ƙoƙari ya miƙa wa Allah ikonsa da damansa. Kada ya riƙa tunanin cewa shi ne ya isa ya amsa ba. A lokacin da mutum Allah ya bashi fawa, ya bashi dama, ya ce ni na isa in yi abu kaza, wallahi sai Allah ya kunya da shi, sai Allah ya tuɓe masa riga, sai Allah ya tozarta shi a gaban jama'a. Don haka duk wanda Allah ya bashi nauyin al'umma lalle ya koma ga Allah, ya riƙa nuna cewa Allah shi ne mai yi, Allah kuma shi zai isar masa, Allah shi zai taimake shi. Idan yana haka tsakaninsa da Allah zai samu taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya dacar da mu. Ya ku musulmai, muna cikin rana ta Idi, wadda Idin nan ɗaya ne daga cikin manya-manyan ibadodi wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana baiwa da shi. Da haka akwai buƙatar mutane su zama masu kyakkyawan zuciya, sakakkiyar zuciya, su zama masu haƙuri, masu farin ciki, masu bishasha, masu annashuwa, su zama masu afuwa musamman a cikin wannan rana, su zama masu yalwata wa iyalansu, su zama masu taimako a cikin al'ummarsu. Akwai waɗanda ba su da abin da za su ci, akwai wanda yana da yara ba shi da abin da za su iyalansu za su sa. Don haka irin wannan ranar a yi amfani da ita wajen taimaka wa ɗan uwa da abokan zama, musamman kuma iyaye su ne farko. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dacar da mu. Daga cikin manya-manyan ibadodin da za mu yi a wannan rana mai albarka shi ne yankan layya. Bayan wannan ɗin da za mu yi a yi yankan nan da ikhlasi. Akwai waɗanda suna sayo abin yanka amma sai su ce ko don kada yara masu leƙa a gidan maƙwabta su gano, bari in yanka wannan. Duk wanda ya yanka da irin wannan niyyar ya sani cewa bai yi layya ba, ya yanka hannun gure a gidansa ko ya yanka kake. Don haka akwai buƙatar mutum ya kyautata niyyar zai yi wannan yankan fi sabilillahi. Sannan ana yanka dabbobi waɗanda ba su da aiko, ba mai ido ɗaya ba, ba gurguwa ba, ba ramon miya ƙanjamon miya ba, ba wadda take mara lafiya. Mutum ya zaɓi kyakkyawar dabba, abinda za ka miƙa wa galibi
wannan shi ne ya baka dukiya ai ya kamata ka miƙa masa abin da yake mai kyau wanda idan ya ga kyau abin kuma sai ya ƙara maka domin ka gode masa dama ya ce la in shakartum la azidannakum ya kuma musulmai daga cikin karantarwa da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne mutum ya yanka wannan gafar da hannunsa idan zai iya in kuma ba zai iya ba sai ya wakilta wani ya yanka masa sannan kuma hukuncin namu akan iya kasa shi kashi uku a yi sadaka da kashi ɗaya a yi kyauta da kashi ɗaya sannan kuma a ci da kai a ci kashi ɗaya idan mutum ya yi haka fa ni'ima masha Allahu madalla idan kuma mutum ma ya tattare ya ci ne shi kaɗai to dai dama ya yi abin da ake bukata amma dai ba a son mutum ɗin ya ci ne shi kaɗai ya araya ba domin hakan yana sada zumunci yana ƙara ƙauna yana ƙara haɗin kai a cikin al'umma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa mana ibadunmu muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana kurakuranmu muna roƙon Allah madaukakin sarki ya rufa mana asiri a duniya da lahira muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu ya zauna da mu lafiya abubuwan da suke faruwa da rashin tsaro da sauran dukkan matsaloli ya ubangiji kana da ikon warware su Allah ka warware mu Allah ka yaye mu ba don halinmu ba don halinmu ba ya ubangiji Allah kar ka haramta mana alkhairin da yake gunka saboda sharrin da yake gunmu mun yarda mu masu sharri ne ya ubangiji ka kafarta mana Allah ka yaye mu da damuwar da take damu mu muna roƙon ka ya ubangiji kai ne wanda idan ka bayar babu wanda ya isa ya hana ya ubangiji Allah ka ba mu alkhairin ka ka hana mu ya ubangiji kai ne wanda in ka hana babu wanda ya sai ba muna roƙon ka ya Allah kar ka hana mu ka ba mu daga cikin fararka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya wasu da mu da jagoranci ubangiji Allah ya rubo da hannun su Allah ya dora su akan tafarki madaidaici Allah ubangiji ya hada su da masu ba su shawara ta gari muna roƙon ka ya ubangiji Allah wannan ƙasa Allah ka taimake mu a dunkule duk wani wanda zai kawo alkhairi a ko'ina yanzu muna roƙon ka Allah ka kawo shi wanda zai kawo mana sharri ya ubangiji Allah ka kange shi a duk inda yake Allah ka toshe hanyar da sharri zai shigo mana muna roƙon ka ya Allah wannan jaha mai albarka mai zaman lafiya Allah ka ƙara mana albarka da zaman lafiya ba wayo mu bane ba dabarar mu bane ba iyawar mu bane taimakon ka ne ubangiji Allah ka taimake mu Allah ka ƙara zaman da mu lafiya sauran inda suka shiga damuwa Allah ka yaye musu Allah kuma bayan ka ne Allah ka zaunar da su lafiya muna roƙon ka wannan masarauta mai albarka ya Allah ka ƙara mana albarka Allah ka ƙara mana alkhairi Allah ka ƙara mana rufin asiri Allah ka ƙara mana albarka ta kowane ɓangare da arziki da zaman lafiya Allah ka yi wa jagoranta Allah ka ƙara musu lafiya Allah ka ƙara musu alkhairi Allah ubangiji jagoran wannan jaha tamu Allah ubangiji ka ƙara musu alkhairi da albarka sauran dukkan shugabannin mu na wannan jaha ta mu Allah ubangi ya ƙara musu albarka da alheri Allah ka yi riko da hannun su ka datar da su Allah ka sa wannan shugabanci ya zama sanadin shiga su inuwar ka a ranar da baka wata inuwa sai ka dama manzon ka ya faɗa mana cewa akwai ranar da babu inuwa sai ka ka daga cikin waɗanda za su shiga wannan inuwar akwai shugaba mai adalci muna roƙon ka ya Allah ka azabta su da adalci dan su shiga wannan inuwa taka muna roƙon ka ya ubangiji Allah ka jikin iyaye da kakanni Allah ka gafarta musu Allah ubangiji ka yi musu rahama waɗanda suke da Allah ka ƙara musu albarka da nisan kwana da hankalin zama da mu muna roƙon ka subhanahu wa ta'ala Allah ka taimaki da yawan tsaron mu Allah ka rufa mu asiri Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين masu kallon mu kamar da kuke gani sallar dutse kenan ta sallar babba da aka gudanar a birnin dutse masarautar dutse kuma babban birnin da aka shigawa inda a cikin babban liman wannan masarauta da musa bala a jagorin sallar kuma a daidai wannan gaba da martaba sarkin dutse da muƙaddashin gwamnan jihar jigawa malam umar namadi suke musabaha da sauran jami'ai wanda kuma daga nan ne ta manta ke bisa tsarin wannan masarauta da martaba sarkin dutse da hawa na dutse daga nan cikin gidan sarki
a wannan masarauta da ta mai da yake bisa al'ada hawan daushe zuwa fadar garu da mai batawa sarki da sauran hakimai kan gudanar na ɗaya daga cikin bukukuwan sallar anan dutse bisa rikiyar sauran magoya baya.